Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu masu bibiyar shirye-shiryen da muke yi a tashar mu ta Yesbakyawa TV. Muna ƙara baku hakuri akan sayar da muka yi ta fannin sako muku comedies wanda muka saba sako muku. Dan ya hakuri Allah mun samu matsala ne ta bangaren network a jihar mu, a bangaren yankin mu da yake muna cikin yankin Batsari. Shine daukewar network inda aka yi shi sa komai aikin mu ya tsaya. Amma yanzu mun koma insha Allah za mu ci gaba da sako muku fina-finai kamar yadda muka saba, comedies da kuma kayayyaki haka na nishaɗantarwa da sauransu. Yauwa ina muku wani albashir, za mu buɗe wani sabon channel wanda za mu ringa koya muku yadda ake editing da kuma aka software da sauransu. In dai kuna bibiyar za ku ringa gama da abubuwan da za su ringa birge ku insha Allah. Ko mu da Allah idan kuka wanga za ka ga wasu mutane da dama za ka iya aza bidiyo kwara ɗaya za ka ga an mai mutum zai kai ribu wanda zai kalle shi, amma za ka ga bai wuce ka samu subscriber ba mutum. To ka ga wannan abin da shi ke ƙara sare mana gwiwa. Idan za mu samu subscriber da yawa wanda za su abubuwa, to mu kanmu duk lokacin da muka saki fim ƙoƙarin mu za mu ji daɗin ƙara wani sakin wani ba. Amma idan muna to insha Allah za mu ci gaba da kawo muku comedies da kuma muna ƙoƙarin kawo muku wani ɗan haka episode da sauransu za mu dinga jiro muku a ciki, saboda kun san abin namu ne na yara ne saboda Allah sai dai haƙuri yanzu muke tasowa, kuma muna roƙon Allah ya mu jagoranci akan al'amuran nan. Mun gode.